Khadija, ina za ki ne haka naga sai sauri kike? Wallahi zan je taro dadi na a airport. Amana kuma ta ba da sako daga Egypt za a kai Switzerland. Kai, har Switzerland kuke zuwa? Zaman ƙasar na Madi ya fita kai na kasa. Ba kuɗi. Kice ke ne yanzu kun zama ƴaƴan masu kuɗi kawai. Hello, salamu alaikum. Kai MD boy, idan jiragen nan za su kaga kawai za su idan ba za su yi ba a banni kawai zan je Qatar da kai na saboda a can za a mu siye da nake bukata. Yanzu wannan bakin an kai musu abincin nan ko? To shikenan ka turo mu account number sai in sama kuɗi. Na san dai dutsiya ba za ka kashe 50,000 ba. Wallahi to aikin san lamarin ne sai a hankali. Hello Sani ga nan zuwa Khadija take da gida ko?